Okay. Yau ne auren Davido mawaƙi ko? Ko gobe ne ko jibi ne ba yi ba sani ba. Abuja ne ba ko a Lagos? Kai, bari da sauyi ba shi ya kai da Abuja. Kawai daga nan kawai in ba Abuja bane sai hau je Lagos. Kira kana so ka kashe ne kuma? A haba ne. Ya ina za ka je? Abuja. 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 Ya. 15. He shock you. God have mercy upon us. Mun zo ka sauka mun zo. God have mercy upon us. Kuɗi na fa 15 fa kana bani 1000. Me haka? Kashi na ya kai can baka 1000. He shock you.